Na'am. Ga mai mota ya zo wucewa. Mai mota? Eh. Wace? Fara ko shuɗiyar? Ko koriya ko baka? Mai taksi din nan ne. Je taksi nan? Ya ce min gyara yake yin kwanan sau. Allah dai yana sanar da mai wadata yake fitowa maula. Da dai Allah zai koma. Maula. Muka haɗa kaya muka tafi Lagos, muka yada zango a gindin wani gadon jirgi. A nan na ci gaba da zama ina rayuwa a wajen, a nan nake ci, a nan nake sha, a nan nake barata. Idan dare ya yi, da 'yan cirani da masu gadi suna shigowa ne wajen, su ɗauki kuɗaɗe su ba mu domin su kwana da mu. Sanadiyar hakan ne na samu cikin wannan yaron. Na sha wahala kafin na haifi yaron nan. Na haifi shege wanda rayuwarsa take cikin wahala. Shi na je yi, na ce maulan na je yi, Salamatu duk abin da kai tayi. Da yarinya ta ke da ba da ke zan daga zuwa baran ba. Kuma tuna da kai ka kace ni kamar yadda ka kace mahaifiyarka, ka kace yarka ba. Wallahi sai ka sake ni mutum. Salamatu me yake damun ki? Yanzu kin ga zuwa da wannan kalama. Wallahi na rantse da Allah mutane idan na rayu da kai shekiya nake. Wallahi sai ka sake ni. Na rantse da Allah. Ka sake ni nace malam, ka sake ni. Ka sake ni mata. Ka sake ni nace, sake ni. Maula.